Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka, mabiya na shiri mai albarka, sannan mabiya na tashar tamu mai albarka wacce muke kawo muku wato ainihin labaran Hausa da kuma wani abubuwa da ke gudana a cikin mu Hausawa da kuma arewacin Najeriya gabaki daya da Kano ɗin karan kanta. A yau ne dai 18 ga wato watan shida ake ɗaura auren wato ainihin Shu'aibu Ahmad Abbas wanda aka fi sani da Lilin Baba da kuma wato ainihin amaryar tasa wanda aka fi sani da Ummi Rahab, wacce suke fitowa a cikin wato ainihin wannan shahararren shiri mai suna wanda wannan auren kafin a ɗaura shi akwai wasu kalubale da suka fito inda waɗansu 'yan hasara suke bayyana cewa wannan aure ba zai yi ba. To amma na gashi da ikon Allah, Allah ya yi aure ya yi, inda gashi nan da har Allah ya ɗaura auren kamar yadda aka yi a katin auren. An ce karfe 11 za a ɗaura a 18 ga wannan wata wato ainihin watan shida. To alhamdulillahi gashi lokacin yayi har an ɗaura auren, kuma alhamdulillahi muke fata Allah sa dai gidan zamanta ne, Allah sa kuma ya rike ta amana, saboda mutum ne na kirki, mutum ne wanda an san mutum ne na kirki, wanda kuma ita ma mutum ya ce ta kirki, wanda kuma sun dace da juna. In Allah yarda tun daga soyayya suke auren nasu zai yi lasting kamar yacce muke buƙatar ya lasting. Sannan muna ƙara godiya da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a faɗin duniya. Muna alfahari da kuma masoyanmu da kuke bibiyar mu a wannan tashoshi mai albarka, sannan ta hanyar mana subscribing da abubuwan da yake faruwa a cikin bukukuwan nan muna kawo muku shi yardar Allah. Ku dai kawai ku cigaba da mana subscribing, sannan ku cigaba da danna mana alamar ƙaurar sanarwa. Muna godiya da ku, sannan kuma muna alfahari da ku. Mun gode da kasancewa da mu. Sannan kuma za mu sanar da ku wato ainihin ƙwallon da aka buga jiya wato a masana'antar Kano tsakanin wato ainihin dangin amarya da dangin ango. Ƙwallon da aka buga domin nishaɗi saboda celebration auren Lilin Baban da ya gabata, da wato ainihin dangin Lilin Baba da dangin Ummi Rahab sun buga wani ƙwallo wanda kuma ba a ga result ɗin wane ne suka sha ƙwallon ba. To amma na in Allah da yardar Allah za mu bayyana muku wato ainihin wato result ɗin da misalin karfe 11 na dare. Amma ta hanyar mana subscribing ta ne za ku na samun sababbin shirye-shiryen da za mu ɗaura. Muna alfahari da ku cigaba da kasancewa da mu a koda yaushe a duk inda kuke a faɗin duniya. Mun gode da kasancewa da mu.